kwantaron jan ƙaunar al'amin yarjin Allah a kullum da kama karatu da isar manzona ranar maza a ranar Allah ga jawari dare Allah ya ke ya male kowa da karfi da kuna ita da wani Muhammad Abdul Zainabu da musu da hakan baki da hali kuma sannan ya tabu sai rabu ya so masu yin wa annabi ya san gaibu mai biyar ta sabili take darajarsa akwai yawa maulana Al-Qur'ani bayyane basaran ayar gaban amsa jangale ta mai ceto na maza na Allah da Allah ya ji ya wani banko ya kuna biya dan amina ji daga madallabi soyayya da kauna ta sani nake maka daddali domin kaunar ka ne ran buke ya ke mana zindigi sannan dan adana na hasken gidaji ya dan kai ake kauna na aikin kana san za a kula da su mata na yaya da yayu da kanne da ada da su iyawa kuma ta za kaunar ka ta shiga rai baran ka san daina maza a rajin Allah ga da mutu da Allah ya ji ya bari mun kowa da ya kula na bai sai in ga waiwa mai jarin yawa nai da na sanin rabuwa da masoyi dan uwa na ji wata shakuwa ta da annabi ba ta musultuwa duk wanda ya sani ya san ina nan babu mutuwa kan gina ya muka kare tsira abinci gun na jamar huda agaye a sanya su ya'ya gun farin nada sharifai alhassan wani husaini masoya tun ada na ji su a rai ina san su fara na kyale su da kwanzona ranar maza a ranar Allah ga yawari dare Allah ya ke ya bane mun gona ga rufu ya gona kai ya bane dina da uwa ta har uba ka cire titi da kai ba ku yi in je gaba in ka mun haka rabuna na zarta fagen yan fargaba in yi tsalle na ina murna na samu isar ka maulana Allah namu ne manzon Allah ma namu ne musulunci sai da shi aikin musulunci sai da shi imani sai da shi in ba imani babu shi maulana ka banki da wake habibi mumini maulana san kai kun da ke baki na karin maradi maulana bankin rabu ne sai ya so kyauta za a ma maulana na ayo da kai ake Allah sai ya yi magana maulana kai na saka gaba da ga Abdullahi habibuna maulana waye za ya so ka ce Allah bai so shi ba maulana waye za ya ki ka ce Allah bai ki shi ba maulana zai kankana ce Allah bai gan shi ba maulana Allah naka ne alqur'ani ma naka ne maulana na san ku ne domin kaunar ka habibuna maulana kai ne ke gaba na gaban gaba hasken rabbuna maulana maza a ranar Allah ga tamari da kai Allah ya ke ya bale kun kowa na gaban ya gona mutum maza a ranar Allah ga tamari da kai Allah ya ke ya bale kun kowa na gaban ya gona mutum maza a ranar Allah ga tamari da kai Allah ya ke ya bale kun kowa na gaban ya gona Ka